wala karatun Qur'ani. Bai halatta mai janaba ba ya shiga masallaci ko ya karatun Qur'ani illa al-ayat, sai dai aya wa nahwiha da makamantansu litta'awuzi dan neman tsari wa nahwihi da makamantansu. Bai halatta mutum mai janaba bai shiga masallaci ko ya karatun alkur'ani sai dai aya da makamancin aya, kamar mutum zai iya karanta ayatul kursi, aya ce guda biyu, zai iya karanta falaki da nasi dan neman tsari, aule istidlal ko kuma dan neman kafa dalili. Mutum ana magana da shi yana da janaba ta kama zai kafa hujja, shi ma babu laifi wannan larurar ka ce Allah ya ce kaza a cikin alkur'ani don kafa hujja, babu laifi don neman tsari saboda kariya. Mutum ya karanta ayatul kursiyu ko ya karanta falaki da nasi yana cikin janaba, shi ma an masa rangwame. wala yajuzu liman la yaqdiru ala al-ma'i ala massil ma'il barid. Bai halatta ga wanda ba zai iya shafan ruwa mai sanyi ba, ayyati zawjatahu ya zaike wa matarsa hatta yu'idul alata, sai ya tanadi abin dumama ruwan, illa ayyahtalima, sai in mafarki yayi fala shay'a alaihi. Idan mafarki yayi babu komai a gare shi. Malam yace yani abinda bayani abinda malam yake nufi, annahu la yajuzu lil muhaddisi hadasin akbar. Bai halatta ga mai kari wanda yake kari babba ba, dukulul masjidi ya shiga masallaci, wa qira'atul qur'an ko ya karatun alqur'ani, illa litta'awuzi, sai dan neman tsari, bil ayati wa nahwiha, aya daya ko makamancin aya daya. wala yajuzu lahu umurun ukra. Bai halatta al'amari wasu ba, sakata an halin mu'allif, mai wallafa littafi ya yi shiru akan iya wannan abubuwan guda biyu, bai faɗi wasu ba. wahiyar salatu, ita ce sallah, wa masul mushafi, da shafar alkur'ani, wa dawafu, da dawafi ala tafsirin ati, a bisa bayani da zai zo. Amma dukul masjid, amma shiga masallaci, wal muqsi fihi, da zama a cikin masallaci. wal hadisi ummu salamata radiyallahu anha qalat, hadisin sayyida ummu salama Allah ya kara mata yadda tace, da kala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sarhata hazal masjid. Ma'aikin Allah mai tsira da amincin Allah ya higa cikin masallaci, fanada bi a'la sautihi, sai ya kira da mafi daukakar sautinsa, innal masjida, yace haƙiƙa masallaci, la yuhillu lil haidi wala junubin. Masallaci baya halatta ga mace mai haida ko mai janaba. In mutum yana da mace tana haida, ba za ta yi ga masallaci ba, haka na mai janaba ba zai shiga masallaci ba. Shi masallaci sai mutum wanda yake mai tsarki shi yake higa cikin masallaci, bai halatta. Malam ya ce wa amma qira'atul qur'an, amma karanta alqur'ani, bali qaulihi alaihi salatu wassalam, fadin annabi mai tsira da amincin Allah, la taqra'u al-ha'idu wala junubu shay'un min alqur'an. Kan mai haida ko mai janaba ta karanta wani abu na daga karatun alqur'ani. Ba za a karanta wani abu na karatun alqur'ani ba idan mace
tana haida ko tana janaba ko da janaba a jikin mutum to ba a karanta alkur'ani. Amma waɗanda aka yi wa rangwame, matar da take koyar karatun alkur'ani da matar da take hadda gudun kar haddata ta zube, wannan an musu rangwame. Kamar yadda Aliyu Maliki yake faɗa a cikin al-muqaddimatul iziya, yace wa qira'atuha ja'izun, karatunta ya halatta wacce take koyan karatun alkur'ani ko wacce take gudun kar haddata ta fice a cikin wannan kwanakin, babu laifi ta karanta alkur'ani ba ta ɗauki alkur'ani, da karanta alkur'ani ba ta ɗauki alkur'ani ba, karanta shi babu laifi, amma ɗaukansa bai halatta. Za ta zo tana karanta alkur'anin a kusa da wata 'yar uwarsa wacce ta buɗa mata tana karantawa, babu laifi, amma ta ɗauki alkur'anin wannan laifi. Sau da yawa akwai wa'anda irin musamman 'yan islamiyya, wasu yaran wanda suka fara koyarwa suna zuwa suna samun yara wanda suke cikin wannan halin, su nemi musu hukunci idan suka tadda su ba tare da alkur'ani. Wannan yana da kyau su san wannan hukuncin, cewa wacce take al'ada ba za ta ɗauki alkur'ani. Ita yarinya ta fahimta, shi kuma wanda yake koyar da ita bai fahimta. An zo an yi sauka, yarinya ta zo an miƙo mata alkur'ani ta janye hannunta, aka daɗa miƙo mata ta janye hannunta, ba ya ta ce ga halin da take ciki ba. Idan da irin wannan karatuttukan da ake an san tana da larurar da take hanawa ta ɗauki alkur'ani, sai a yi mata alkunya, a janye mata, domin suna da jin nauyi su ce ga a halin da suke ciki. Saboda haka a kula, musamman masu koyar da 'yan mata wanda suke baligai, duk yayin da aka same su ba alkur'ani a hannunsu, to karka doke ta, karka wannan larurar da ta hana ce ta ɗauki alkur'ani ta sa ba ta zo da shi makaranta ba. Malaman da suke koyarwa su san wannan. Sannan akwai lokacin da za a fito sallah, kaga wasu ware kansu, karkace menene dalilin da yasa ba su sallah ba, ishuru ka rufa musu asiri. Addinin musulunci ya ɗauke wa mace da take al'ada sallah, saboda haka wacce kaga ta ware ta san hukuncin mai al'ada ba ta yin sallah. Da ba sani ba, akwai wacce ta rubuto take faɗi ana dukanta idan ba ta yi sallah ba, babu laifi ta yi sallah a haka. Kun ga laifin malamai ne. An ce wanda ya sallah ba tare da alwala ba yana sadaka kafiri. Garin tsanantawar da rayin samun waɗanda suka cancanta su koyar da mata, ake ba su waɗanda ba su cancanta ba su koyar da su, su kasance ana kwaba, maimakon gyara a samu ɓarna. Lalle muna kira ga malaman da suke koyarwa a kiyaye tsanantawa mata yayin da ba a ga sun ɗauki alkur'ani ba, ko yayin da aka zo sallah
aka ga sun ware gefe ba su yi ba, to ka rabu da su, ka rabu da su. Larurar da ta hana a yi sallace ta kama su, kuma kar da ka takura musu ka ce lalle sun faɗa ba. Akwai waɗanda suke tsanantawa yara a cikin haka da zuwan kallon addini. Su yaran sun fahimci addini, shi wanda ya takura musu ɗin shi kuma bai fahimci addini, har ta kai saboda jin kunya ka takura musu ko su ɗauki alƙur'ani ko kuma su yi sallah. Wannan laifin naka ne, domin wal ismu ala munawilihi lahu, laifin yana ga wanda ya samar da shi, kai ka sabbaba mata, ita ba ta ɗauka ba, ka ce babu laifi. Saboda haka bai halatta ga wacce take al'ada ba ta ɗauki alƙur'ani, ko mai janaba bai halatta ba ya ɗauki alƙur'ani ko ya karanta alƙur'ani. Amma mai koyo saboda uzuri, kar a tsere mata a yayin koyon karatunta a cikin kwanakin da take al'adarta, babu laifi. Wa qira'atuha ja'izun, kamar yadda mai iziya ya faɗa. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan. Walakin na hadisu Ali karramallahu wajahu li sihhatihi, hadisin sayyidina Ali Allah ya girmama fuskarsa a aljanna, yake cewa ya shahadu lil hukumi wa huwa abinda yake shaida wannan hukuncin shine kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah mai tsira da amincin Allah ya kasance, yuqra'una alquran, yana karanta mana alqur'ani ala kulli halin, a kowanne hali, malam yakun junuban, matukar ba mu kasance muna da janaba. Idan da janaba, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama baya karanta musu alqur'ani idan suna janaba. Was-salatu fardan kana aw nafilan, haka sallah ta farilla ta kasance ko ta nafila. Li qauli ta'ala, dan fadin Allah madaukakin sarki, ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka bada gaskiya, la taqrabus salata, kar ku kusanci sallah, wa antum sukara, kuna cikin maye, hatta ta'lamu ma taquluna, sai kun san abin da kuke faɗa. Wala junuban illa abiris sabil, ko mutum mai janaba sai dai ɗan tafarki, hatta tagtasilu, har sai yayi wanka. Ma'ana kar ku yi sallah har sai kun yi wanka. Za a kakka kusa mutum ya kusanci sallah yana cikin maye har sai ya wantsake, ko yana cikin janaba har sai ya yi wanka, sai in ɗan tafarki ne. Idan matafi ne ba wajen da zai wanka, shi kuma akwai hukuncin temama, za mu karanta a gaba. Wanda yake matafi ne, janaba ta kama shi, babu ruwan, ko kuma ga ruwan amma ba wajen da zai samu ya wanka, shi ma wannan za mu karanta hukuncinsa. Wa masul musabil karim, shafar alqur'ani mai girma, da qauli ta'ala innahu laqur'anul karim, haƙiƙa alqur'ani mai girma ne, fi kitabin makanun, wanda Allah ya taskance ya kare, la yamassuhu illa almutahharun, ba mai shafa alqur'ani sai mai tsarki. Tanzilun min rabbil alamin, shi alqur'ani saukakke ne daga ubangijin dukkanin halitta. Qur'ani Allah ne ya saukar da shi, saboda haka babu mai shafarsa sai mai tsarki. Kar mutum ya shafi alqur'ani ba tare da tsarki ba, sai dai a babin larura. Mutum yana da cikin halin laruri, ya ga alkur'ani zai fada cikin ƙazanta,
babu laifi ya ɗauka ya kare shi. Idan ya tarar da shi babu laifi, kar ya bari Qur'ani ya halaka. Al-Qur'ani yana da girma kamar yadda muka faɗa a satuttukan da suka fice. Lalle a yi ƙoƙari wajen kare shi da girmama shi, musamman dukkanin wanda zai ma'amala da shi ya kamata a karanta mai mahimmancinsa da girmansa, da idan zai ɗauke shi a ce siyayi alwala, kamar yadda muka karanta a baya akan bai halatta mutum ya ɗauki alkur'ani ba tare da alwala ba. Bai halatta ba. Yara ana nusar da su kuma ana koya musu, har manyan cewa abu ne wanda yake mai girma, ba abu ne wanda za a yi sako-sako da shi ba. Abu ne wanda yake zancen Allah, abu ne wanda wulaƙantar da shi yana sa mutum ya ridda, ya fita daga musulunci. Duk wanda ya wulaƙantar da alkur'ani da gangan ya yi ridda, ya fita daga musulunci. Hatta taɓa alkur'ani da yawo, idan mutum ya shafi takaddar, gefen takaddar da ba rubutu, ya aikata haramu. Idan yawonsa ya taɓa alkur'ani, baƙin alkur'ani, mutum ya yi ridda. Ga ƙa'idoji ne kamar yadda mai musbahu salik ya faɗa. Taɓa gefen alkur'ani inda babu rubutu, idan ka taɓa shi da yawo ka aikata haramu. Idan yawon ya taɓa rubutun, mutum ya yi ridda. Shi ne yayin da mutum zai juya takarda, ya san yadda zai juya ta da girmamawa ba tare da ya sa yawo ba, domin yawo abu ne mai tsarki amma ƙazanta. Duk wanda ya tsarta ma yawo ya wulaƙanta, to ya za a ɗauki abu wulaƙantacce a sa shi kuma a cikin abin da yake mai girma, wanda ya ba da sani ba. Akwai wanda ake musu uzuri. Duk wanda yake zuwa makaranta, idan ya yi wani kuskure bai sani ba, Allah ya yi masa rangwame. Amma wanda baya zuwa makaranta, shi kuma ba uzuri a gare. Duk abin da kawai mai laifi. Saboda haka shafar alkur'ani a tabbatar da sai mai tsarki, ba a ɗaukarsa sai mai tsarki. Wali ƙauli alaihi salatu wassalam, la tamassul qur'an illa wa anta ɗahir. Kar ka shafi alkur'ani sai ka kasance kana mai tsarki. Tsarkin nan na alwala ne, mutum ya samu tsarki na bayan gida, ɗaharatul hadath wal khabas, sannan yayi alwala. Abinda ake nema kenan ga wanda zai ɗauki alkur'ani yayi tsarki. Tsarkin nan yayi alwala yayin da zai ɗauke shi. Mun karanta a karatunmu na baya waɗanda aka yi uzuri mai neman sani a cikinsa, an masa rangwame. Ka fara karatun alwalarka ta warware, babu laifi, an ma rangwame ka ci gaba. Ba wanda zai zo ya ɗauki alkur'ani ya ajiye ba tare da ya yi tsarki ba, ba tare da ya yi alwala ba, wannan laifi. Bai halatta mutum ya ɗauki alkur'ani ba tare da tsarki ba. Mala ya ce wa tsawaf lima rawahu ibn Abbas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, dawafi da abinda Abdullahi bin Abbas ya rawaita, yace haƙiƙa manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya ce ad-dawafu salatun, hi dawafi sallah ne, illa anna Allah ta'ala ahalla fihi al-kalama, sai dai shi dawafi haƙiƙa Allah ya halatta zance a cikinta, a cikin dawafi. Wa man takallama fala yatakallamu illa bi khairi, wanda zai zance to kar ya zance dai alkhairi.
duk abin da za ka faɗa kana ɗawafi to ka tabbatar alkhairi za ka faɗa, kar mutum ya yi wani zancen da ba alkhairi ba. Wa amma ƙauluhu, amma faɗin malam da yake cewa wala ya juzu liman la ya ƙaduru ala masul ma'il barid, bai halatta ga wanda ba zai iya shafar ruwa mai sanyi ba, ay ya atiya zaujatahu, ya zai kewa matarsa hatta yu'idul alata, sai ya tanadi abin dumama ruwa, illa ay ya talima, sai in mafarki yayi falashe alai, ba komai a gare. Bai halatta ga duk wanda zai je wajen matarsa ba, ya tabbatar da ya samar da ruwa ko ya samar da abin dumama ruwa. Idan ba zai iya taɓa ruwa mai sanyi ba, to ya yi haƙuri, kar ya cutar da kansa, sai dai akwai yadda aka kuma rangwami a gaba. Malam ya ce yalzamu ala zalika, ya lazamce masa wannan naqaluhu min al-ghusl ila at-tayammum, ciruwarsa daga wanka zuwa taimama, wanda malam ya ce falashe alai, ba komai a gare sai ya shu. To me zai? An ce illa ayyata lim, sai in mafarki yayi. Idan mafarki yayi aka ce babu komai a gare, to zamansa zai yi da janaba, ya je ya ci gaba da mu'amalarsa. Malam sai ƙarin bayani, ya ce ya lazamce a gare shi ya curu daga wanka zuwa taimama. Wannan larura da ta sa mafarki kai, kun ga ba ganganci aka yi ba, ma'ana ba ka da laifi a wajen Allah, tunda mafarki kai baka sani ba. Saboda haka sai mutum ya yi taimama. In ya taimama, ita ce take zama a matsayin wanka, a matsayin ita taimama istibahatus salati, tana halattawa ne a yi sallah, ba tana ɗauke janaba ba. Janabarka tana nan, amma kuma an halatta ma da taimama kai sallah, zuwa har wannan uzurin ya kauce, ka samar da ruwa kai wanka. Idan wannan uzurin ya kama mutum, domin shi addini sauƙi ne, aka ce ya ciru sai daga wanka, sai ya bar wanka, sai ya taimama. Wata yammamu rukusatar shar'iyya da uzuri, ita taimama wani rangwame ne na shari'a saboda uzuri, wa darurati da larura, walaisal uzur walaisal waɗau uzur. Shi taki jima'i bai zama uzuri ba, illa ayyata rarrara, sai dai idan mutum zai cutu bitarkihi da barinsa, fa yajuzu lahu hina izin, a wannan wajen an masa rangwame, wanda idan bai yi ba zai samu cutuwa, ya yi ga cikin wani hali, to wannan an masa rangwame. Amma haka kawai idan babu abin dumama ruwa, ba wani hali ka shiga ba, domin akwai yanayin da mutum yake shiguwa. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa dukkanin wani wanda ya ga wata ta burge shi, to ya gudu ya taho gida. Idan ya taho gida, abinda waccan take da ita gida ma tana da shi, domin tsokar guda ɗaya ce. Duk sanda ka ga wata ta burge ka, to kai gudu ka taho gida.
kar ka tsaya a waje. Shi ne ake buƙatar wanda yake da dama. Manzon Allah ya ce ya aure ya fi lintse idanu, ya fi kai ta ganin su kana lihi ido. A'a, abin da za ta yi ma kai ma ga taka a gida. Ita kuma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja musu kunne, ya ce yayin da mijinki ya zo, ko da waina kike ɗanawa ya buƙaci ki zo amsa masa wannan kira, kar ki saba masa a cikin wannan kiran da ya miki, domin ya gudo daga halaka zai zo wajen tsira, sai ba a tseratar da shi ba. Idan ya shiga halakar, laifin nawa ne? Kin sabbaba laifin ke ma kina da kamashu. Saboda haka larura, inda larura babu laifi. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki yana cewa yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah yana nufin sauki a gare ku, baya nufin kunci a gare ku. Shi addinin musulunci addini ne wanda yake mai sauki, ba addini ne na takura ko kuntatawa ba. Addini ne wanda yake da sauƙaƙawa. Shi sa aka ba da rangwame. Dukkanin wanda ya ga zai cutu, zai iya faɗawa zuwa halaka, to kar ya faɗa halaka, wanda ya faɗa a cikin halaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa da sahabbai, wa fi bud'i ahadukum sadaqa, a cikin tsokar ɗayan ku sadaka ne. Sahabbai suka yi mamaki saboda garaɓasar musulunci. Ayati ahaduna shahawatu wa yakunu lahu ajr, yanzu ɗayan mu ya zo ya biya buƙatarsa kuma ya samu lada. Annabi ya ce, yanzu to ne muku tambaya, da zina ya je ya yi, za a ba shi lada? Aka ce alhaki za a ba shi. Shi ne ya ce, to wanda ya je ya aikata halak ɗin nan, shi ma lada za a ba shi. Kun ga musulunci, ka je ka biya bukata ta zuciyarka kuma a baka lada wanda yake mai tarin yawa. Kun ga addini ne mai sauƙi, addini ne na ni'ima, addini ne wanda yake mai duk abin da za ka yi, in dai Allah ne ya ce a yi, manzan Allah ya ce a yi, za ka samu lada. Babu wani abin da za a ce ba lada ba alhaki. Menene ba lada ba alhaki? Duk abin da ba lada za ka samu, to alhaki za ka samu. Wanne ne da uku? A ce wannan abin ba lada za ka samu ba alhaki za ka samu. Ko cin abinci ka zauna ka ci abinci, ka aikata sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, na farko za ka ci abinci ka ce bismillah, ka ci, Allah zai baka lada. Ka gama cin abincin ka ce alhamdulillah, saboda wata falala ka ci abincin. Manzan Allah ya ce ladan wanda ya ci abinci ya ƙoshi ya gode wa Allah ya fi mai azumi wanda bai gode wa Allah ba. Ka ci abinci, Allah ya baka ladan da ya fi na mai azumi wanda bai aikata sunna ba, bai gode wa Allah. Ka ci abinci, ka ce alhamdulillah, wannan alhamdulillah ta jawo ma ka samu lada na kamar kayi azumi. Kun ga dukkanin ibadar musulmi da zai aikata, ibada ce wacce take mai falala, mai kusanta mutum da Allah. Duk abin da za ka yi, duk wani abin da za ka yi, in kasuwa za ka tafi, ka tafi aikin Allah. Allah ne ce ya halatta kasuwanci kuma ya haramta riba. A cikin kasuwanci, in ka tafi kasuwa kana kasuwanci, ana rubuta ma lada
matuƙar baka yi ga haramci baka yi ga da haramci ba a cikin kasuwancinka. In noma ka je za ka na yi, Allah lada yake baka. In aikin gini ka je kana yi, lada za a baka, sai in ka shigar da haramu a ciki. Ba wani aikin da ba aikin Allah ba. Akwai wasu in suna aiki sai mu ba aikin Allah muke ba. In gwamnati ta ɗauke ka kana aiki, ka je kana wannan aikin, Allah zai rubuta ma lada. Matuƙar ba ka yi da haramun ba. Karatunmu na tafsiri duk an karanta mana wannan abubuwan da yadda za mu a tauye ma'auni. Ana zuwa ƙarfe kaza, ka ƙi zuwa kan lokaci, ka yi da haramun a cikin aikin da za ka yi ka samu lada. Duk wani aiki da mumini zai, Allah lada zai bashi inda ya yi nufi Allah da wannan aiki. An dawo daga wani za a fita yaƙi, gahi babba ne da ƙarfinsa da komai, amma ya tafi saran ici, zai je sayar ya kawo wa iyalinsa. Sahabbai suka nuna shi, manzan Allah ya kirawo shi, yake cewa ina za ka ce? Yace zan je ne na saro ice na sayar na ci da iyalinsa. Manzan Allah ya ce wannan ma jihadi ne, ka tafi. Akwai zunubin da baƙin ciki ne yake kautar da shi a yayin nema. Ka fita nema, ka samu wata jarrabawa a cikin nemanka, sai Allah ya kankare ma zunubinka. Ka zo kana aikin ko kafintanci kake ka bige wannan kafara ce. Akwai zunubin da kai ta astaghfirullah bai kauce ba, wannan bigewar da kai a yayin neman halak, Allah zai shafe ma wannan damuwar. In ma'aikaci ne kai, lokacin da za a yi ba albashi, ba a yi ma albashi ba, ka jingina abin zuwa ga Allah, kai ma damuwar nan da kai ba za ta tahi a banza ba, sai an baka lada. Duk abin da zai tada hankalin wani mumini ya samu damuwa, sai ya zama kafara, an bahi lada. Kun ga al'amarin mumini al'amari ne wanda yake mai yawa. Addininmu addini ne wanda ake tara lada da yawa. Saboda haka ya kamata musulmai mu san me muke. Duk wata ibada da zamu, kar mu ce wata ibadar mu ba Allah a ciki, babu wani aiki. Ka tabbatar dukkanin aikin da zaka yi, ka tabbatar akwai umarnin Allah a ciki, akwai hani. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj. Allah bai sanya a gare ku a cikin wannan addinin ba wani kunci. Babu wani abu da Allah ya kuntata muku wai ba za ku iya. Duk abin da kuka gani abu ne wanda yake mai sauki. Addinin musulunci abu ne wanda yake da ƙofofi. An ce kai wanka ya zama mai tsauri a gare ka, ba za ka iya ba. Musulunci ya ce to ga wani abu mai sauki, taimaman nan a sauƙaƙe, ba saboda sauƙin da Allah ya kawo ta zama mai sauƙi ƙasa da alwala, wanda waje bi kawai za ka shafa, ka shafi fuskar ka shafa hannayenka. Ina kuskuren baki, sauƙin ya tafi ma da shi. Ina shaƙar ruwa, an tafi ma da shi. Ina shafar kai, an tafi ma da shi. Ina shafar ƙafafuwa, a ce ka shafi ƙafarka. Duk sauƙin nan na musulunci ya tafi da shi. Idan za ka zo ka yi taimama, ga yadda za ka yi mai sauƙi. Iya fuskarka za ka yafa da hannayenka, wanda za mu karanta. Kun ga wannan da addinin musulunci ya tsananta. An ce alwala in ta kama ka dole sai ka yi. Idan wanka ya kama ka dole sai ka yi, ba wata mafita. Amma saboda mu ummatu Muhammadin ne sallallahu alaihi wasallama, Allah ya fifita mu da sauran al'ummatai.
al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ba mu gara basar da bai ba wasu ba. Mu ne 'yan gatan al'umma, gatan da Allah ya ba mu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na fifita annabawa da abubuwa guda 6. An sanya min ƙasa ta zama tsarki gare ni da al'ummata, sannan an sanya min ƙasa ta zama masallaci ga al'ummata. Kun ga wannan manzan Allah ba a ba wa dukkanin al'ummatai ba, al'ummar manzan Allah aka keɓanta da ƙasarsu ta zama masallaci, ƙasarsu ta zama tsarki a gare su. Ba a ba wata al'umma wannan garaɓatar ba, he ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sanya mana ƙasa ta zama tsarki, sannan ta zama masallaci. A duk inda kuka taru aka ce ku yi sallah, al'ummatan baya ba sa sallah sai a masallacinsu, amma al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah ya ce an sanya man ƙasa ta zama masallaci a gare ta zama tsarki, ta zama tsarki ga al'ummata, gare ni da al'ummata. Kun ga wannan Allah ya saka wa manzan Allah da alkhairi. Muna godiya ga Allah da yi mu cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam yace at-tayammum, taimama. At-tayammum, taimama huwa lugatan, a luga ta larabci in an ce at-tayammum al-qasd ana nufin nufi, wa shar'an a shari'a in an ce at-tayammum daharatu turabiyyatu, shine tsarkin ƙasa. Tusta'malu fil wajhi wal yadaini, ta taro shafar fuska da hannaye. Biniyatul istibahati salat, da niyyar halatta sallah. Ana yi ne da niyyar halatta sallah. Badal wudu'i, musanyan alwala awul gusli ko wanka, wa huwa mashru'un bil kitabi was sunnati wal ijma'i. Ita taimama abin shar'antawa ce alkur'ani da hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da haduwar bakin malamai. Wa qala shaykh rahimahullahu ta'ala, shehu Allah ya rama a gare yace, wa yatayammamul musafir, matafi yana taimama fi gairi ma'asiyatin, idan tafiyar ba ta sabo bace. Wal maridu, mara lafiya na li faridatin dan farilla aw nafilatin ko nafila, shi ma zai taimama. Wa yatayammamul hadiru sahihun, mazaunin gida lafiyayye yana taimama li fara'idi dan farilla idza khafa khuruj waqtiha, idan ya ji tsoron fitar lokacinta. Shi ma mazaunin gida lafiyayye yana yin taimama idan ya ji tsoron fitar lokacin sallah, ga ruwa ga rana ta kusa faduwa. Kafin ya ma'amala da ruwan nan aka ce babu laifi ya taimama. In ya taimamar ya yi sallarsa kan rana ta faɗi, domin haɗari ne mai girman gaske mutum ya bar sallah bai al'asar ba rana ta faɗi. Wanda ya bar wannan dukkanin wata ibadarsa Allah ya rubuta ta. Da ka jinkirta sallar la'asar har rana ta faɗi ba kai ba, ta zama ƙara'i, wanda ka rasa dukkanin danginka gaba ɗaya, ka rasa dukiyarka, ka rasa dukkanin abin da ka mallaka, ka zama gyauro, ka zama babu kowa. Duk wani wanda ka sani a ce wanda ka rasa su, ka rasa iyayenka, ka rasa 'ya'yanka, ka rasa matanka, ka rasa dukiyarka, ka rasa abokananka, daga rasa sallar la'asar ta zama ƙara'i rana ta faɗi ba tare da uzuri na shari'a ba. Akwai uzuri na shari'a da shari'a ta karɓa
kaza uzuri ne, kaza uzuri ne, kaza uzuri, wanda in an sami saɓanin wannan dukkanin wata ibada, duk wanda ya bari sallar la'asar rana ta faɗi bai ba, duk ibadarsa Allah ya rubuta ta, ba shi da komai sai ƙara'in sallar la'asar, wanda ya bari da gangan yana kallo la'asar rana ta faɗi. To wannan uzurin idan ya kama za ka iya yin taimama don kan rana ta faɗi ka gabatar da sallah, ko rana za ta fito kafin kai alwala, nan ma za ka iya yin taimama ba tare da ka yi alwala ba, saboda ga ruwa ga rana za ta fito, ko ga ruwa ga rana za ta faɗi, to babu laifi mutum ya wannan. Malai ya ce wala ya taimama zaharu sahihu, mazaunin gida lafiyayye baya taimama linafilatin dan nafila, wala juma'atin ko juma'a, wala janazatin ko jana'iza, illa iza ta'ayyanat alaihi aljanazatu, sai dai idan jana'iza ta ayyana a kansa. Idan jana'iza ta ayyana ga wanda aka ayyana yana cikin wata larura, to babu laifi yayi taimama ya salla ya iyar da wannan wasiyar da aka an wasiya, wane in na mutu wane zai sallace mu, kamar yadda baban bai dinga ya ayyana na'ibi sama da shekara 10 yake sanar mana idan ya mutu na'ibi zai sallace, na'ibi ne zai sallace idan ya mutu. To yi aka yi rayin sa'a na'ibi ba zai iya alwala ba a lokacin, to babu laifi ya yi taimama, domin an ayyana yi ana neman albarkarsa. Sannan a za a iya yin taimama don kubutar da zargi. Ana zaune wani daman bakwa shiri da shi ya zo ya mutu, kuma ana ganinka aka ga ai baka sallace shi ba, wannan abin zai iya haifar da gaba a cikinku, gaba za ta ƙaru, ma'ana shi ya mutu ‘yan uwansa za su iya jonawa akan wannan gabar. Babu laifi kai taimama ka zo kai ai sallan nan don a kubutar da wannan gabar. Larura ce take kai ba ayyana ka aka yi ba, amma tsakaninka da wannan mai mutuwar akwai wani abu, wata sarƙaƙiya, wanda idan ba a ganka ba dama akwai sarƙaƙiya, ya a ce wannan abin ne ya hana, ai ko sallatar sama bai ba. Tunan ma musulunci zai ba da ƙofar saboda ɗinkewa da toshewa na ɓaraka, domin musulunci baya son bambance-bambance a tsakanin musulmi da musulmi su zamto ba sa jituwa. Ka zo waje wanda ya zo limami ne amma kuma ya tawaye da cika farilla ta sallah, musulunci saboda toshe ɓaraka sai ya ce to kai niyyar ka daban, kai ga sau, amma sallar ka niyyar sallar ka za ka yi daban, ba koyi za ka yi da shi ba. Kar ya ga kawo wulaƙanta shi, kar ya ga baka yadda da addininsa ba, ka toshe karka wulaƙanta ɗan uwanka a wajen addini, ko ka ce wani bai iya ba. Duk hatta Allah sai da ya toshe wani abu a cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Bilal in zai kiran sallah maimakon ashhadu an la ilaha illallah yace ashhadu, sahabbai suka ce baya fara daidai, Allah ya zo ya ce shinun shi Allah yake ji. To wa ake wa kiran sallah, wa ake ambata Allah ya ce shi ba sinun bai Bilal yake fada, shinun yake ji, dan a toye kar musulmi yana kallon musulmi bai ko bai iya ba ko kaza. In dai ba in farilla ma ba bai cika farilla ba, ga yanda za ka yi da ka zo ka tunkuɗe ko a yi rigima. Domin Allah ya saka wa malaman da alkhairi, ba ruwansu da dukkanin wani wanda zai ko su zagi wannan ko su ce wani bai iya ba ko bai wannan ba, su kawai Allah aka tunkara.
kuma fitowa a cewa da bai iya ba da wayo da dabara ake gyara wanda aka ga bai yi daidai ba. sai dai in irinmu da muka ba da dama da duk wanda yake sauraron me yake jin koya miki ko mun karanta baki ba daidai ba ko mun yi fassara ba daidai ba to amana ce mu a ko ina ka tare mu ko ka kira mu ka ce karatun da kai na rana kaza gyara, kuma za mu karɓa mai murna mun san kai masoyin mu. Malam yana ba mu labarin wani malami, babban malami a gari, an je garin sai yawa wani karatu bai fahimce shi daidai ba. Labinu aka ce a kafa tubali guda 3 a kabari idan mutum ya mutu, sai shi kuma yake tunani labanun ne. In an mutuwa a garin sai a samu ƙwaryar nono guda 3, in aka sa gawa a kabari ya ɗauko ƙwarya ɗaya a juye. An ɗauko ta biyun ya ce a malam a barta ɗaya mata isa. Bai ce masa ba haka ba, a bar ɗaya ma, nonon da aka sa ɗaya ma ya isa. Labinu ne can kuma shi malamin suka fahimci labanu. Duk yayin da ka je ka samu mutum a cikin al'ummarsa karka ce bai iya ba. In ma tufkar yayi sahi ya zo ya warware da kansa, sai ya fi daɗi ya fi ganin bajintinka. Amma ka zo ka ce wane ba haka kake ba, ka aikata bid'a ba daidai kai ba, wannan ba haka ake ba. Ya je sami ya ce aka maka Allahu ƙarin bayani nake so a yi min akan wannan zuba nonon a cikin wannan. Ya ce ai mai risala ne ya ce kara. Ya ce aka maka Allahu abinda mai risala labinu ne ba labanin ba, fata aka yi kisira kawai abinda ya canza kenan. Wancan labinun tubali, wannan labanin nono. Ya ce abinda malam yake nufi tubali ba labanin nono. Kin ga wayan mai da kai shi ya zo ya wayarwa da al'ummarsa kai. To da a makabartan nan malam ya ce haka ba daidai kai ba, aina aka ce a zuba nono kaza kaza. Kun ga ya zo cikin al'ummarsa ya ci mutuncinsa. In ka ga mutum ya yi ba daidai ba, ta hikima ake goyawa. A nan mun faɗa sayyidina Hassanu da sayyidina Husaini sun zo sun ga wani dattijo bai iya alwala ba, sai suka zo wajensa suna jayayya. Baba na Hassan ya ce na ce ni na fi Husaini iya alwala, Husaini ya ce ni na fi. Idan Allah baba ina so zan yi alwala ka gani, ka ga wane ne fi iyawa. Hassan ya yi alwala daidai, baba yana kallo ya gano ba haka yake ba shi baba. Husaini ma ya zo ya maimaita irin alwala Hassan, baba ya gano zuwa akai a koya min yadda ake alwala. To da gano baba kai kace baba bai iya alwala ba, ya za ka ji? Ba zai fahimce ka ba. Duk wanda ka gani addini ne mai sauki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu a sauƙaƙe, ba tashin hankali, ba zagi, ba tunziri ko ka tunzura mutum. Zuwa fa aka yi farfajiyar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka tube wando aka fara fitsari, aka yi ca. Manzon Allah ya ce a'a ku rabu ne, gama fitsarinka. Sai da ya gama fitsarinta a nitse, manzon Allah ya ce ku ego ruwa ku zuba. Aka rabu da shi. Sai bayan wani lokaci manzon Allah ya kiransa ya ce in an zo za a yi fitsari ba haka ake ba, kaza ake kaza ake. Kun ga da annabi ya bashi an tunzura shi saboda bai iya ba, sai ya ji dama farin higa ne zuwa yi bai sanya ake ba, sai a koya masa a sauƙaƙe, kar a tada mai da hankali. Addini ne mai sauƙi, addini ne wanda ake sauƙaƙawa wanda bai iya ba, addinin yana jin tausayinsa.
wanda ya kuskure addini yana tausayinsa, saboda gata na al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aka ce wanda ya kokari ya ijtihadi ya dace yana da lada biyu, wanda ya kokari akan wani hukunci sai ya kuskure yana da lada guda ɗaya. Kokarin da ya ba da sanin sa ya barna ba, Allah ya bayi lada duk da yayi kuskure. Kun ga addinin mu addini ne na 'yan gata. In dai kai ijtihadi kai kokarin fito da wani hukunci, ko da ka kuskure kana da lada guda ɗaya. In ka dace a hukuncin da kake so kana da lada guda biyu. Ladan ijtihadi na kokarin da kai da ladan kuma dacewa da kai muwafaka. Kun ga mu 'yan gata ne. Allah ya saka wa manzo Allah da alkhairi da muka fito ta cikin al'ummarsa. Al'umma ce wacce take mai daɗi. Malam yace wala yatayammamul hadirus sahihu, mazaunin gida lafiyayye baya yin taimama li nafilatin dan nafila, wala juma'atin ko juma'a, wala janazatin ko jana'iza, illa iza ta'ayyanat alaihi aljanazatu, sai dai idan jana'izar ta ayyana a kansa. Idan jana'izar ta ayyana a kansa babu laifi ya yi taimama ya yi ta. To an nuna min lokaci, in Allah ya yarda, idan Allah ya kaddara muna raye sati mai zuwa za mu bayani akan wannan wa ya tayammamul musafir. Lalle mu yi ƙoƙari wajen kiyaye addininmu. Duk abin da baka sani ba ka yi ƙoƙarin tambaya. Addini ba ra'ayi ba ne, ba ra'ayi ba ne. Addini ba a yinsa da hankali ko kwa da ya kamata. Addini ana yinsa ma qala Allah, abinda Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da abinda malamai suka hada a kansa, da shi ake gina addini. Akwai abubuwa da suka shigo na zamananci wanda wajibi ne a kula kuma a tunasar, musamman yanzu da sanyi ya shigo, cewa a yi shafa akan safa. Yin shafa akan safa, wanda idan ka tambayi mutum sharaɗai na yin shafa ma akan hukun, dukkanin wanda suke shafa akan safa, kaso mafi tsoka daga cikinsu idan ka zaunar da su ka ce menene hukun ma, kuma menene sharaɗi akan shafa akan hukun. Huffi yana da sharaɗai guda 8 wanda dole ne an cika shi ake yin shafa. Shi kansa huffin ma sai ka cika sharaɗuka guda 8 sannan za ka yi shafa a kansa. Na farko ya kasance fata ne jebammiya. Mu duba fa muga girman sayyidina Ali karramallahu wajhahu, yake faɗa da zai magana akan huffi. Yace law kana ad-din ra'ayun la asfala al-kuffi a'la min fawqihi. Da addini ra'ayi ne, da a shafi ƙasan huffi ya fi a shafi samansa. Yace amma na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in zai shafa huffin, saman huffin yake shafa ba ƙasa. Kun ga ya kai ya magana a cikin addini, amma bai yi ba. Yace addini ba ra'ayi ba ne, wanda suna daga cikin wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai koyi da su. Duk wanda ka rike su zai kai ka zuwa tsira. Duk wanda ka rika a cikin sahabban nan, manzan Allah ya ce kamar taurari ne. Duk wanda ka rika zai kai ka daidai. Saboda haka a cikin shafan huffi, idan da za ka zo ka yi alwala, ka wanke kafarka ɗaya ka sa huffinka a ciki, sannan ka wanke ɗayar ka sa huffi a ciki. Idan shafan huffi ya zo ba za ka shafa a kansa.
wannan ga wanda yake so ya je ya duba akan magana huffi, ya je ya duba littafinmu na farko al-muqaddimatul izziya. mai iziya abinda suke sakalawa jawrabi illa al-jawrab wa huwa ma kana ala shaklil huffi. Hi jawrabi yayi kama da huffi amma min fawqihi wa min tahti juldun makruz, samansa da ƙasansa fata ce jemanniya aka siffanta hukumi, gefen ne inda ba a shafa shi ne ba fata. Saboda haka jaurabi ba safa ba ne, fata ne a ƙasansa da samansa. Ya kamata kamar yadda mai littafin nan akhdari ya faɗa mana, bai halatta mutum ya aikata wani aiki ba sai ya san hukuncin Allah a ciki. Idan ka ga mutum yana aikatawa to ya baka hujja, misali ya koya ma a ina ya gani. Kar muna ɗaukan wani sauƙi, addinin musulunci komai da ake ba na ga dama ba ne ko kwaye na ga wane yana aikatawa. Mun karanta mutum ya zo ya yi sallah, manzan Allah ya ce koma ka sake sallah ka bata yi ba, ya daɗa zuwa ya kyautata, annabi ya ce koma, ya daɗa zuwa da aka yi sauku ya ce ya rasulullahi to ya zai ya kai matuƙa, ma'ana yi yake ba koya mai aka yi ba. Shi sa mai akhdari mai ƙawa'idi tun daga matakin farko ya ce wanda ya alwala ya kyautata alwalarsa, aka tambaye farillan alwala da hukuncen alwala ya ce ban sani ba, kawai na gani ana yi a gidanmu, haka na ga mutane suna yi, aka ce to alwalarsa ɓatacciya ce. Haka na wanda ya sallah ya kyauta sallarsa, ya yi ruku, ya yi sujjada, ya komai, falamma baraga minha, yayin da ya idar da sallar sai aka tambaye su kan farillan sallah da sunnonin sallah da hukuncen sallah, ya ce ban sani ba, ina yi ne kawai yadda naga ana yi. Shi ma aka ce sallarsa ɓatacciya ce. To kun ga wannan addinin namu addini ne wanda yake so duk abin da za ka aikata, idan baka sani ba baka karanta ba kai tambaya, ka tambayi malamai ya ake kaza. Mun karanta a baya yadda manzon Allah ya koya wa sahabbai alwala. Mun karanta sayyidina Ali yana koyar da alwala, bayan ya gama ya ce haka daga manzon Allah yake. Mun ga yadda sayyidina Usman radiyallahu anhu yayi alwala sifatul wudu'in nabi, yace na kwatanta muku alhaka ina ga manzon Allah yayi. Irin wannan ka samar da wani ya koyar da kai, karka ga wani yana wani aiki a cikin addini ka ce kawai ni ma bara ne. Wannan shine nasiha da nake wa kaina da kuma nake yi mana. Insha Allah ta'ala muna neman abuwa wajen Allah, abinda muka karanta ba daidai ba Allah ka yafe mana. Sannan idona ya ci gilas, za a ga wasu baƙaƙen saboda hasken yayi min kaɗan, bakin yana ja na ina jan sa, saboda in Allah ya yarda liman ya ce ya kamata na samar da nima gilas da zai taimaka wa idona. Abinda muka karanta kuskure Allah ka yafe mana, abinda muka karanta daidai Allah ka halatta mana ladan. Allah ya sa wannan karatu na mai zama tafarkin tsiran mu a duniyar mu da lahirar mu. Allah ka kiyaye mu tabi. Akwai mai tambaya? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, a karatun da aka yi na taimama, Na. kamar a ce mai janaba ne kuma lokacin sallar juma'a yayi, Na. bai samu ruwa ba, zai iya taimama ya sallar juma'a. Wanda yake mai janaba ne bai samu ruwa ba, zai iya yin taimama ya sallar juma'a? A ba zai. Ita sallar juma'a saboda girmanta raka'a biyu ake a matsayin raka'a hudu, saboda haka ba za a yi ta ba sai an cika wannan ka'ida ta alwala, sai an samar da alwala, sannan an samar da wanka. Shi yasa bai halatta a ce a sati ɗaya, kar mutum ya zauna a sati ɗaya bai wanka ba. Ko da wankan juma'a ne a ce mutum ya kai kwana 7 bai wanka ba, a ya zama ƙazami. Amma wankan juma'a
wajibi ne ga dukkanin mukallafi, wajibi na sunniyanci, wajibi na sunniyanci, wajibi ne ga kowa ya yi wanka ranar juma'a, wajibi na sunna. Akwai sunna wajiba, duk wanda ya zama baligi wajibi ne ya wanka. Aka ce ka tsinci kanka ka fita aiki ba wajen da za ka yi wanka, wannan uzuri ya shiga, kai alwala ka yi. Saboda haka ba a buƙatar mutum ya taimama juma'a kamar yadda malam muka karanta a nas ya tabbatar mana. Ba a yin taimama a yi juma'a, ba a yin taimama a yi sallar jana'iza, sai dai idan ta ayyana akan ka ko kuma hanyar kubuta kamar yadda na faɗa. Wallahu alam. Rabi wata tambaya? In babu, Allah ka samu dace, Allah ya bar mu nasa, Allah ya bar mu nasa, Allah ya sa manzo Allah ya ƙara yadda mu nasa ne, Allah ya sa manzo Allah ya ƙara yadda mu nasa ne. Allah ka kiyaye mu saba wa annabi, Allah ka kiyaye mu saba wa annabi, Allah ka kiyaye mu saba wa annabi. Allah ba su yi mana hidima a cikin wannan makaranta mai albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai wani dan uwa anan babata da aka sace mai motarsa ranar juma'ar da ta fice, Allah ka mayar masa da alkhairi, Allah ya bayyana ta saboda alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah in kuma ta zama muqaddara ba za a ganta ba, Allah ya bahi mafi alkhairin ta saboda alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya amintar da mu, Allah ya amintar da mu, dattijan mu Allah ya gafarta musu, Allah ya ci kan iyayen mu da kakannin mu masu yi mana hidima a cikin makarantar da Allah ya saka musu da alkhairi. Hajiya Allah ya kara mata lafiya saboda alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin allazi ma wulida misluhu fil wujudi wa lam yulad misluhu qad sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.